sai suka haƙura. Malam mai ta'alimi yake cewa daga cikin abin da aka kawo daga Aba Yusuf yake cewa ɗalibin ilimi ko malami ko mai karatu ba shi kamata yake kuntace kayansa, ma'ana kake matsatsin kaya. Ana matsatsin kaya, 'yan daudi ne suke matsatsin kaya, sai mata. Yake cewa daidai da hannun rigarka ka yi shi a yalwace, ka sha iska ta ko'ina, ba a matsa ba. Inda dama ka kawo rawani ka yi, duk da sauran ire-iren wannan yana cikin mai ladabi da sauran abubuwa da suka shafi neman ilimi. Amma yanzu ko rawanin ka ɗauka wani girman kai, shi ya fiye son girma, ya fiye kaza. Allah ya samu. Duk da rawanin fa kala-kala ne. Akwai na sarakai irin su malam mai unguwa, akwai na malamai irin su malam, akwai na alƙalai, ko malam haka ne, alƙalai. Akwai kala-kala ne dai, kuma shi ma ƙasa-ƙasa ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abu na gaba, tuli zamani. Daɗewa ana karatu, kada ka gama ƙawa'idi ka ɗauka ka zama malami. Wallahi baka fara komai ba. Amma mafi yawa rigimar mu kawai yanzu da mun gama bulugul maram, mun karanta riyadus salihina, shikenan mun zama malam. Ai babu kamata duk unguwar nan na kowa ilimi. Yaudarar kai, lokacin da ka gama waɗannan littattafai sannan kake fara ɗaura ɗan ba, kamar yadda wasu malamai suke cewa a martabobi guda uku na mai neman ilimi. Lokacin da yake martabar farko yana murna, na fara karatu, gobe zan zama malami. Da ya fara nisa martaba ta biyu sai ya ɗauka cewar abin nan fa da yawa, anya zan iya gama. Da ya je gun malami sai ya ɗauko shafi ɗaya, sai ya kai da sauran ragowar shafi 550, sai anya zan iya gama. Shi ke jibi ma haka, gata ma haka. Da ya nisa yana gama wannan littafin sai ya fara fasa kai. Ai duk unguwan nan babu kamata na kowa ilimi. Da ya je martaba ta hudu kuma sai ya sallama, sai ya dawo ƙasa tik. Shikenan ya sallama, bai san komai ba ilimin. Shi sa za ku ji malamai suna abinda suka sani da wanda ba sani ba komai ake sani ba, sai abinda Allah ya yassari. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. A cikin abubuwa shida na kawo duka ko malam, ko akwai raguwa? Akwai? To guda shida kamar yadda malam ya faɗa a wayancan abubuwa. Daɗewa ana karatu, sai abu na gaba a cikin 14 nan, sai ihtiramul ulama min ghairi taqdis wa itba'ihim min ghairi ta'sib. Girmama malamai. Wa yake daukan malamin sa kamar mahaifinsa anan? Kowa zai daga da, kowa ya daga. Tsakaninmu da malamanmu na Islamiyya ko a unguwa ne, malam ina wuni, ya sayyadi ina wuni, daga ina wunin nan ba ƙara, inda ka san rai na mutuwa shine dai guda ɗaya ko in ya fita ya me ya fita kenan ko, to haka ina wuni, daga ina wuni ba ƙara komai. Shikenan alaƙan malami da ɗalibin Islamiyya. Me ya jawo wannan? Saboda ana ganin malamin, kana ganin malamin ka da me daban, kai daban, 'yan gidanku daban, ko martabar zauren gidanku malamin ka bai kai ba, haka kake gani. Haka ne ko ba haka ba? Mafi yawan ɗalibai suna ganin malamai na Islamiyu da sauran malamai a banza suke, kara zube, ba su da aikin yi ne, yasa suka dawo suka zauna ne suke ne karantarwa. Kamar yadda muke mafi yawan raya, girmama su wajibi ne, ka girmama malaminka. Sayyidina Imamu Aliyu karramallahu waja yana cewa da a ce zai iya sallama kansa, ba komai bane gare shi, ba komai bane gare shi, ba komai bane ya sallama kansa ga malamin da ya karantar da shi harafi ɗaya. In malamin ya ga dama ya sai da shi a matsayin bawa. An san bawa? Ana da jin kawai zancen bawa, amma ana jin an san ɗan aiki ai. Ka je gidan wani kai masa hidima ya biya ka haƙƙinka, an san wannan. To shi bawa da zuwa yanda kuke zuwa kasuwar kurmi ka sayo citta, kanumfari da waye, haka ake zuwa a sayo bayi. Idan aka sayo su za su zo su yi ta hidima har ƙarshen rayuwarsu. Shike in mai gidan ya ga dama ya ‘yanta su, ya sallame su.
in bai ga dama ba har su mutu ya mutu. To bawa kenan. To sayyidina Ali ya ce yana ganin idan da a ce malaminsa zai iya masa wannan ya sai da shi matsayin bawa ba zai damu ba, malamin nasa ya cancanci haka, shi ma ya cancanci kasancewa haka a ƙasan malaminsa. Idan ya ga dama kuma ya ‘yanta shi ya zama ɗa kamar kowa, amma kuma a ƙasansa ya cancanci haka. Allah ya samu dace. Malam daga ciki akwai ɗalibai, daga cikin rowa irin ta ɗalibai, maulidi ake, wata ɗaliban ba ta iya kawo malamin ta ɗan abin da ta yi da sunan sa albarka. Malam irin ƙoƙarin da kake ba dare ba rana, kaza wallahi na siyo aka yanka mana gata ka cokat da kai da malam duk don ka sa ku ci, saboda tsabar ruwa irin ta malam. Bari dan ƙarasa a gurguje sai in tsaya. Sai ɗalibi ya nisanci matsaloli da suke da saɓani a gurin manyan malamai ma, ba ma gurin ƙananun malamai ba. Abinda ka ji saɓani ne ka watsar da shi, ka shagaltu da abin da yake wanda ka ji kusa da ku da malamanka suna yi, ka shagaltu da wannan. A gurguje sai ƙoƙarin da ɗalibi zai na karatu idan ya yi a gida, ka koma alal aƙalla a gida, in ka koma gida bayan na makaranta ka jaddada abin da aka biya ma, alal aƙalla kai malalaci ne ka karanta sau goma kai malalaci ne.